abubuwa guda uku da za su hana ka samun kuɗi da kuma samun views a TikTok. Abin na farko shine idan bidiyon ka babu caption ko kuma hashtag, wannan abubuwan za su iya hana ka samun views. Abu na biyu shine nan kana ɗora bidiyo lokacin da mutane ba sa online. Idan har ka ɗora bidiyo a wannan lokacin haka, ka ɗora bidiyo yanzu to ya kasance mutane ba sa online, lokacin da mutane suka hau online kamar awa 2 ko zuwa awa 3 haka, to wannan bidiyon naka ba mutane da yawa ba za su kalle sa ba, domin ba za a sanar da su wannan bidiyon ba. Wanda a ce mutane suna kan TikTok din, domin za ka je profile ɗinka ka duba zuwa analytics ɗinka, za ga lokacin da mutane a kowace rana ga lokacin da mutanen wanda suka yi follow ɗinka suka fi hawa kan TikTok. To a wannan lokacin za ka duka bibiya kana yin posting ɗin bidiyo a wannan lokacin, a daidai wannan lokacin za a sanar da su wannan bidiyon, ka yi posting ɗin wannan bidiyon a daidai wannan lokacin, kuma sannan za su tsaya su kalla, ko kuma zai biyo recommended, wanda ya kasance sabo ne zai biyo recommended sosai, da mutane da yawa za su kalle sa yadda ma baka tunani. Amma da inda ya kasance a ce ko da yaushe kana uploading din bidiyo, baka da lokacin uploading din bidiyo, to wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata a ce ka daina sa. Wani uku shine amfani da audio mai copyright a TikTok. Ka sani akwai audio da dama da za a baka dama ka amfani da shi, amma kuma yana da copyright, to yana hana bidiyo samun views, kuma sannan yana hana bidiyo samun engagement da kuma samun ma dai views sosai, balle ka samu followers. To irin wannan bidiyo yana hana, kar ka manta. Dan uwa, wannan shine karshen bidiyon namu. Idan ka ji daɗin bidiyon, ya mana like, kuma sannan idan baka subscribe ba, ke subscribe. Idan kuma baka follow din masu wannan social media mu ba kamar Facebook da TikTok, ya kamata kai follow din wannan page domin za ka rika samun bidiyo akai masu kuma matukar amfani. Kar ku manta, ki follow, sai mu hada bidiyo na gaba. Mun gode. Idan ka samu kuɗi a YouTube Short 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da raka, barkamu da sake cewa a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani akan abubuwan da zaka samu kuɗi da su a YouTube Short a cikin wannan sabuwar shekarar ta 2025. YouTube Short, Facebook Reel da kuma TikTok da Instagram Reel suna competition da juna wajen kawo sababbin sauye-sauye akan short video. To a yanzu haka YouTube ya kawo sauye-sauye akan YouTube Short, wato short revenue, wanda tun shekarar da ta wuce YouTube ya kawo wannan sauyin. Amma dai bari mu shiga mu gani wani kalar bayani ne akan wannan short video. Yanzu haka za ka iya samun kuɗi da short video akalla idan kana da subscribe 1000 zuwa 500 da kuma samun views a short video. Kai ka samu iya views a short video, kana da subscribe 500 ka samu iya 3 million views a short video, to kai tsaye za a yi monetizing ɗinka ka fara samun kuɗi da ADS da kuma cikin kowane video, in ma short form video ne ko kuma long form video ne. Abu na gaba shine nan join YouTube Partner Program YPP requirement. Ya kamata a ce ka san ƙa'idojin da zaka cike kafin ka fara samun kuɗi akan YouTube ma gaba ɗaya, wato shine YPP, YouTube Partner Program, wanda idan sai ka yi join wannan kafin ka tafi zuwa bangare na gaba, wato connecting na addresses da kuma verifying ɗinsa da dai sauransu, sai ka bi wannan. To abu na gaba kuma shine hanyar awon yadda zaka rika samun kuɗi shine RPM, wato shine revenue per mil, wato revenue da zaka samu akan dukkanin wani views da ka samu guda 1000, to akwai irin yanayin percentage ko kuma in ce irin yanayin nawa za a biya ka akan channel ɗinka. Akwai wanda za a gari idan suka samu views 1000 za su samu $2, wasu za su samu $1, wasu ma har $5 inda suna da makallata na waje inda suke yin content, wanda za ka samu makallata daga yankin Europe haka, yankin UAE haka, wanda a nan wajen talla yana matukar tsada. Amma da irin na Afirka gaskiya talla baya tsada. In dai har mabiyanka ko kuma ce masu kallon bidiyoyinka, in dai ba wani views kake samu da yawa ba, to ba kuɗi zaka samu da yawa ba. Amma idan kana da makallata a irin wannan bangaren, ko da a ce ba mazauna kasan bane ba, in ne suka je can fiye kallon content ɗinka, to tabbas zaka samu kuɗi sosai ta hanyar amfani da ad revenue. Abu na gaba shine original content. In dai har kai content ɗinka original ne, to kana da dama ci gaba da samun kuɗi akan short video, domin baya karɓar copy and paste. A short video ana yin video ne akan abubuwan da mutane ke nema, shine short video. Domin short video ba sai lalle iya content ɗinka bane ba za ka yi short video. Su ne nan abubuwa da ya kamata a ce ka kula da su, ko kuma abubuwan da za su taimaka maka wajen samun kuɗi